Ya mai shari'a, ƙarar mu ta gaba mati madugu da mutum uku. Wuyar abin ba a saba ba, an saba ma sai an jure. Ka taɓa ji na ce ka haƙura da kwankwaɗon ruwa? A'a, ni na riga na zama masa dole. Ba yadda zai yi da ni. Ko za sallame kan zaka ce? Ka ce? Za mu sallame kan. To na gode. Ha? Kin gani nan? Shekaru na 55 ba taɓa samun lalle ba. Saurayi ne na sulli bebe. Ni ya nake son ki, in kin yadda kin amince ki aure ni. Aure kuma? Tun da bautsayi yasa aka kawo ki kotu na babu abin da zai hana ban aure ki ba. Lallai ko ka taɓe, domin tsakanina da kai kaskace da ke. Subhanallah, bi ta haɗu kenan. Gidan mato. Wai a ce ki duba girman mai gari. Su haɗa kai shi da markabu su je suna faɗa da wannan yaron akan ƴan cikinsu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me zan gani a cikin gidan nan haka? Zato zunubi ne. Idan ban kashe yaron nan bin na Amma dai girma ya faɗi. Neman kuɗi kika zo gidana ko aure? To ai kan yin shege ta ƙare. Gidan mato. Ayye ga biki yanayi a gidan mato. Ayye sai fata ake a gidan mato. A gidan mato ashe an iya dalmiya. A gidan mato anan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lafiya. A gidan mato ke ga kayo kan maya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji mato mai takama da yar mota. Alhaji mato mai takama da yar kuta. Gidan mato shiri ne wanda zai rika zuwa maku a gidan talabijin na ARTV mai asindase duk ranar talata da karfe 8:30 zuwa karfe 9, sannan a maimaita muku shirin gidan mato ranar laraba da karfe 6 zuwa karfe 6:30 na yamma. Gidan mato.